Na san ba ka taɓa jin wannan kalmar ba mai suna trade. Trading shi ake nufi da talla a Hausance. Akwai wani sabon kamfani da ya fito a yanzu mai suna FXCI wanda ya taimaka mutane da yawa musamman ma waɗanda suke ɓangaren Forex trading. Domin kuwa a harkar Forex trading ana samun kuɗi sosai da sosai. Shi wannan kamfanin mai suna FXCI yana da shaida ta gaskiya domin kuwa mutane da yawa suna amfanuwa da su. Yadda za ka yi amfani da tsarin su shine za ka siyi akawun mai girman dala 5,000 yadda za ka siye shi akan dala 69 ko kuma akawun mai dala 10,000 a cikinsa za ka siye shi akan dala 147 ko kuma plan mai dala 25,000 yadda za ka siye shi akan dala 240. Sannan za ka iya siyan plan mai dala 50,000 a cikinsa akan dala 357. Sannan akwai plan mai dala 100,000 a cikinsa yadda za ka siye shi akan dala 577. Sannan akwai plan na ƙarshe mai faɗin dala 200,000 yadda za ka siye shi akan dala 97. Idan har ka samu wannan za ka samu riba sosai da sosai. Da farko abin da za ka yi shine ka duba link a description na wannan bidiyo. Mun ajiye shuɗin rubutu yadda idan na shi zai kai ka cikin website ɗin nasu mai suna FXCI yadda za ka yi register sannan kuma yadda za ka yi depositin ba shi da wahala. Sannan kuma akwai link na Telegram channel wanda idan ka shiga za ka iya jin yaren Hausa, Turanci, Yoruba da sauransu. Yadda idan ka shiga za ka ji dukkan abubuwan da ake gudanarwa a ciki. Wannan shine QR code na Telegram channel ɗin da kuke gani a screen ɗinmu. Wannan shine QR code na Hausa, Igbo, Yoruba da kuma English. Yadda muna koda kowane yare idan har ka biyo mu daga farko har ƙarshe za ka ji cikakken bayani a cikin Telegram channel ɗinmu. Za mu yi bayani akan yaren da kake so tun daga farko zuwa ƙarshe. Baya da haka shi wannan kamfanin yana taimaka mutane sosai da sosai. Ka duba link a description wannan bidiyon mun ajiye shuɗin rubutu yadda za ka shiga cikin website ɗin yadda za ka register sannan kuma yadda aka shiga cikin Telegram channel ɗin saboda a nan ne muke bayar da signal da hanyoyi na yadda za ka yi succeeding a matsayinka na Forex trader musamman ma a ce wannan shine farkon fara yin ka harkar Forex trading to ya kamata a ce ka fara da wannan abin da ake kira da Pro account. Wannan shine wanda za ka siye shi akan adadin darajar dala 5,000 yana da jarin dala 5,000 a cikinsa za ka siye shi akan dala 69. Idan ka lissafa kuɗin da za ka siya za ka yi bai fi 100,000 ba while kuma an baka jarin da ya kai akalla wajen miliyan 8. To duk mutumin da ya baka wannan kuɗin ya ce ka yi jari ya baka wannan jarin ya ce a cikin kuma ribar da za ka na samu a sama da kuɗinsa. Misali idan har ya kasance ka juyo wannan dala 5,000 din a harkar kasuwanci sai ta kasance tana kawo maka 100,000 kullum. To fa abin da za ka yi shine za ka na ɗaukan 80,000 ne kana bawa kamfanin 20,000. Ku duba link a description na wannan bidiyon mun ajiye shuɗin rubutu yadda idan ka dana zai kai ka cikin website ɗin nasu yadda za ka rijista sannan kuma ka shiga Telegram channel ɗinmu yadda muke gudanar da dukkan al'amura da sauransu. Sannan kada ka manta ka yi amfani da promo code ɗina wanda idan ka amfani da shi shine zai baka damar yadda za ka samu ragi. Promo code ɗina shine $25 gashi na rubuta shi a screen yadda idan ka shiga za ka yi amfani da shi yadda za ka samu abin da kake so a wannan tafiyar taka ta Forex trading. Yanzu da farko ga yadda za ka rijista nan ga bidiyon ne da aka rijista sai ka saurara ga shi da farko yadda za ka yi rijista. Yau yanzu ka danna alamar login inda za ka rijista ga shi nan farko za ka saka sunanka kamar yadda muke sawa sai ka sa Abbas. Ƙasa sai ka saka last name ga shi nan mun saka. Nan sai ka zaɓi ƙasar da kake. To ƙasa kuma sai ka zaɓi password ɗinka. Kamar yadda muke sa kuke gani sannan sai ka sa full character shi ma nan za ka yi confirm din password ɗinka kamar yadda kuke gani. To nan kuma za ka zaɓi email ɗinka kamar yadda kuke gani za ka saka email ɗinka ga shi nan muna sakawa mun canza email bari mu saka email ɗin da za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani haka. Za ka rubuta email ɗinka misali ga shi nan wanda da shi za ka register a cikin wannan kamfani mai suna FXCI. Idan kai za ka yi agree din to term and condition sannan sai ka danna sign up. Kana danna automatic zai kai ka inda zai kai ka cikin main platform website din nasu gashi nan kamar da kuke gani sai ka danna wannan new talent gashi nan wannan wajen kana danna shi za ka zaɓi abin da kake so wani irin account kake so misali dala 5,000 ko dala 1,000 wannan sai ka zaɓa idan copy trader kake so idan wannan trader kake so to gashi nan sai ka zaɓa sai ka iyo ƙasa da ƙasa ga dan promo code sai ka rubuta da laptop 25 wannan shine promo code ɗina kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka apply sai ka danna next nan sai ka zaɓi garinka kamar yadda kuke gani haka za ka zaɓi address ɗinka
gashi nan idan ka zaɓa address ɗinka aka rubuta sunan address ɗinka inda kake, garin mu Hadija gashi na zaɓa. Nan ma still sai ka saka sunan garinku, yawa nan sai ka saka zip code na garinku kenan. To nan sai ka zaɓi region ɗinka ma'ana jihar ku, gashi nan sai ka saka kamar yadda kuke gani. Wannan dai shine, sai kuma ka zaɓi nambar ƙasar ka. Mu muna Najeriya ne, za mu zaɓi a Najeriya kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu zaɓi Najeriya. So nan kuma sai ka saka phone number ɗinka ta ƙasar ka kamar yadda kuke gani a haka. To wannan shine abin da zaka idan ka yi, yauwa to sai ka zo nan sai ka danna next. Kana danna next to shikenan zaka samu ragi daga wajen wannan ɗinka. To gashi nan zaka biya $49 kamar yadda kuke gani. To gashi nan zaka sa card ɗinka, kuma suna karɓan kowane irin payment kamar yadda kuke gani. Gashi nan sai ka zaɓi payment da kake so, idan ka gama sai ka danna pay kamar yadda kuke gani. Gashi nan zaka sa katin ka, duka dai gashi nan suna da payment gateway da yawa, har PayPal, su Coinbase, su AstroPay, Spix, su Sepa Instant, duk abin da kake so ka tura. Gashi nan suna da payout na yanayin yadda zaka yi wannan, yanayin yadda aka yi payout akan wannan website. Yawwa, sannan wannan shine Telegram channel ɗin, yadda a ciki muke bayar da irin hanyoyi na yadda mutum zai yi succeeding a harkar trading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani wannan su ne Telegram channel ɗin, yadda muke yin gudanar da abubuwa. Sannan kuma akwai Igbo channel, yadda za ku ga misali mun yi rubutu ne akan Igbo da sauransu, ne da mutum da yi trading da sauransu. Ga na Yoruba shi ma haka, duka za ka zaɓa ka shiga ka yi. ga na Hausa shi ma gashi ne, duka abubuwa da sauransu, da na English, duka komai da komai, duk abin da kake so muna gudanarwa a cikin wannan Telegram channel ɗin namu. Idan har kana so duka ka duba link a description wannan bidiyon, zai kai ka yadda za ka yi register, ka yi login, sannan kuma ka shiga Telegram channel ɗinmu. Sannan kuma idan har ka kasance kana tafiya da mu, za mu yi ta ba da signal da news da abubuwa sosai na yadda mutum zai samu hanya da zai succeeding a wannan harkar tasa ta forex trading. Domin akwai abubuwa da yawa waɗanda za fitar da su, waɗanda za su taimaka sosai da sosai idan har mutum ya kasance ya mai da hankali yana bibiyar mu kan duk abubuwan da muke. Babu wani matsala idan har mutum ka tsaya ka bibiye mu. Kamar yadda kuke gani shine wannan shafin FXCI, kamar yadda kuke gani suna karɓan kowane irin payout. Kamar yadda kuke gani gashi available payment method, suna karɓan Apple Pay, Stripe, Bitcoin, Visa da dai sauran abubuwa sosai. Yadda idan har kana so ka yi payment, kowane irin payment gateway suna da shi, na yadda idan har kana so ka yi za ka je ka yi payment, kuma still ba matsala za ka ga abinka ya karbu kamar yadda kuke gani. Wannan abin mun kawo muku ne da shi, wanda idan har misali kuke bibiyar mu kun ga shi kamar yadda kuke gani, payment gateway ɗinsu suna karba su ta crypto da sauran abubuwa, duka duk wanda kake so za su yi accepting din yadda za ka yi pay out ɗinka, yadda za ka yi payment ɗinka. Kun ga kamar PayPal shine wannan available payment method ɗinsu, shine ma'ana hanyoyin da za ku iya tura musu kuɗi. Domin ku akwai abubuwa da yawa da mutum yana so ya yi subscription na misali abu, to amma sai mutum ya kasa yanayin yadda zai yi zaɓi plan na yanayin yadda zai tura kuɗi ga website ya yi subscription. Kamar yadda kuke gani ga sanan plan ɗinsu, akwai $5,000 plan ne aka sai shi akan $69, sannan kuma akwai $10,000 za ka sai shi akan $147 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za ka sai akawun na $200 da wannan da sauransu. Daga shi nan kamar da kuke gani, duk wanda yake so ya bi, sannan kuma ya duba link a description, mun ajiye duka abubuwan mu a ciki, yadda anan ne mutum zai contacting, ba matsala in dai har zaka wannan in dai har zaka shigo cikin wannan tafiyar tamu, zaka samu kuma zaka amfana sosai da sosai insha Allah. Wannan da shine cikakken bayani akan wannan kamfani mai suna FXCI, kamar yadda kuke gani, yadda muke gudanar da duk al'amuranmu da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi nan, duk wanda yake so zaka iya duba link a description domin ka register a cikin wannan website mai suna FXCI. Kada ku manta ku danna subscribe da like na wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Mun gode.